Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To yanzu abin da za mu gwada muku shine yadda za ku updating ɗin application naku na ko Satoshi. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan kuka shiga cikin Play Store ba lalle ba ne ku samu application ɗin kai tsaye. Dole sai kun bi ta cikin code ɗin Satoshi naku wanda kuke aiki da shi. Kuma idan kana me yake da suna, za ni bar link ɗin a cikin description. Kana iya kai tsaye ta link ɗin ka shiga ka jawo application ɗin. Yauwa kamar yanzu in kana da application ɗin sai ka shiga cikin Satoshi. Na already har na yi mata na yi updating ɗinta ne. To kenan yanzu idan kai ba ka yi updating ba, kenan ka san nan ga inda aka sanya me, inda aka sa me yauwa nan za ka shiga. In ka danna shi sai ka dawo ka danna nan downloading. Yauwa in ka danna sorry ga yana wajen in ka shiga cikin download yauwa bari mu shiga. Kenan yanzu sai mu danna wani butu official website. Kenan ga website ɗin nan ga sai mu danna shi. Idan muka danna copy ko yauwa sai mu danna shi ga yanan copy successfully. To kenan yanzu sai mu hito daga ciki sai mu shiga cikin wani browser. Misali mu ɗauki Chrome sai mu shiga wajen search or type web address sai mu danne wajen rubutun ga inda yake allaga. Mu danne da ɗan yatsan nan cikin ga yauwa. Idan muka danne za mu gani past in French ne za ku gani an sa kole. To yanzu bari mu danna past. Yanzu ga past mun yi liƙa shi. To sai ka danna OK. Yauwa yanzu in ka danna zai baka code da launi biyu hakan ga. Idan ka shiga Google Play ba lalle ya buɗo ma bai buɗu sai dai ya buɗo ma open. Me amma misali idan ka danna download Android application kenan wannan ne za ka danna. Ga shi nan ga yauwa. Kana danna shi yanzu zai buɗo ma ka jawo shi. Ga yana Satoshi 5,000. Ga yanan Glo application sai ka danna download. Yauwa misali yadda za ka claiming ɗin abu ga AirDrop ɗin naka. Idan muka shiga na fito sai mu danna AirDrop ga yanan ga. Sai mu danna AIRDROP misali ko yauwa. To idan mun tashi za ku ga idan yanzu ne ka yi installing ɗin application ɗin za ka ga an sa add project. Kenan ga butu nan inda aka sa add project ga yanan ga yauwa sai ku shiga cikin shi. Idan kuka shiga misali sai ku danna wanga test coin na farko yauwa. Idan kuka danna shi ga yanan ga test coin yauwa. Idan kuka shige cikin shi za ku gani nan inda aka sa exit AirDrop ɗin nan da yake ni na riga na danna nawa nan ga sai ku danna. Kuna dannawa zai buɗo muku successfully ya wuce. To kuma in kuka danna shi sai ku hito ku zo nan ƙasa test coin TCC. Yauwa test coin TCC ga yana wajen bula. Idan kuka shigo cikin shi shi ma sai ku danna wanga wajen exactly.
shi ma in ka gama, ga wani nan na manta ban gwada muku ba. Test coin shi ma TSAYE shi ma sai ku danna wannan wajen ga. Wannan waje. To yanzu idan ka danna duk kullum sai kun yi 24 hours, 24 hours kullum za ku rinƙa yin airdrop na me yake na onga coins. Kenan duk kullum da kun zo nan ne mu da ga project ɗin mu na wajen mun riga mun danna. Kun ga sabon application ɗin wanda aka update ga yanan wajen yadda yake. Yauwa da fatan an fahimci kuma idan Allah ya yarda in mun samu wani update za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku. Thank you very much and see you in the next one.